Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da sake zuwa wannan channel mai albarka wato Imran Tech Tube. A yau bidiyon da za mu yi shi ne yadda ake ɓoye application a cikin waya. Da farko dai kana da buƙatar ka je Play Store domin ka je ka ɗauko wani application mai suna uLauncher. Da farko dai za ka je Play Store ne, ga Play Store, sai ka duba uLauncher, ga ta nan ma, yawwa za ka gan su har guda uku. To wannan Pro ɗin wanda aka sa install, wanda mun riga da mun yi installing ɗin shi, sai kawai ka je sai ka shiga cikin application ɗin da yake mun riga mun yi installing ɗin shi, sai ka danna open in ya gama installing. Kaga yanzu uLauncher ya hau kan wayarka, wato ka canza launcher ɗin wayar. Yanzu idan kana so ka ɓoye application, yanda za ka yi, za ka zuƙo screen ɗinka ne kamar haka. Za ka ga sun nuno ma wato ka sa password, sai ka ƙirƙiri password yadda za ka ɓoye application ɗin, yanda idan ka zuƙo sai ka sa password ɗin za su nuna ma. Kaga da yake ni ina amfani da shi, kaga wasu application ɗin nan. Yanzu duk a nan gurin duk ba za ka gan su ba, sai ka zuƙo haka sai su ce ka sa password. ‘Yan uwa, nan muka kawo ƙarshen bidiyon mu, don Allah kar ku mance da ku danna mana subscribing, sannan in bidiyon ya burge ku, ku danna mana alamar liking. Mun gode.